Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Arewa Star. Labarin da za mu kawo muku a yau shine soyayyar da ta keta iyaka. A wani gari an yi wani matashin saurayi ɗan ƙwalisa mai suna Ali. Shi dai Ali ya kasance matashin saurayi ne ɗan ƙwalisa wanda iyayensa suna matuƙar ji da shi kasancewan shi ne babba, kuma kafin su samu wasu 'ya'yan sun ɗauki tsawon lokaci kafin su ƙara haihuwa, sannan suka haifa mai yara guda biyu ƙanne. Ali ya taso yaro mai son karatu wanda iyayensa suka ɗauke shi suka tura shi can ƙasar London don ya je ya yi karatu. Ali ya je ya zauna a ƙasar London cikin Turawa ya yi karatunsa cikin nasara. Ali ya kasance yaro mai ƙwazo. Ko a cikin Turawa Ali ya kasance yaro ne wanda ake girmama hazaƙarsa, ake martaba shi. Ali ya gama karatunsa a ƙasar London, sannan ya dawo gida cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali. Ya ci gaba da rayuwarsa kamar yadda ya saba. Ya ci gaba da kasancewarsa a matsayin ɗan ƙwalisa, kasancewa ya ɗauki lokaci da shekaru mai tsayi a cikin Turawa. Ali ya ɗau lokaci mai tsayi rabonsa da gida. Hakan ne ya sa bayan dawowarsa ya yi kewan iyalansa da yawa. Maman shi, dadin shi da kuma 'yan ƙananan ƙannen shi, sai kuma kakar shi wanda ta kasance tsohuwa. Sun zauna tare a cikin ƙasaitaccen falonsu suna hiran yaushe rabu, suna ɗan tattaunawa. Kwatsam sai wani labari ya taso na kakanninsu da 'yan uwansu duk da suke can ƙauye. Ana haka sai Ali ya ce gaskiya ya kamata ya ziyarce su tunda Allah ya sa ya dawo gida. Ali ya ɗauki niyya, ya sa rana ya shirya ya tafi ƙauye. Ali yana kan hanyar tafiyarsa zuwa ƙauyensu. Kwatsam sai Ali ya haɗu da wata kyakkyawar bafulatana ɗauke da ƙwaryar tallan nono. Ali ya yaba da hankalinta sosai, yanayin yadda ya ga tafiyanta da nutsuwanta a kan hanya. Sai ya faka motarsa a gefe tare da tambayanta ko ina ta nufa, sai ta kwatanta mai kasuwan da ta nufa. Sai ya nuna mata kamar already shi ma nan yake nema. Sai ya ja motarsa ya ƙara gaba. Bayan kamar kwana biyu haka, Ali ya huta, ya ziyarci kakanninsa, ya same su cikin ƙoshin lafiya. Sai Ali ya nufi wannan kasuwa. Yana zuwa cikin sa'a sai ya tadda wannan bafulatana ita ma ta zo tallanta a ranar. Je ya siyi nono aka dama mishi fura, Ali ya sha. Sai Ali ya zauna tsawon kwanakin da ya kullum ina zuwa wannan wurin mai fura yana siya. Amma bayan wani lokaci sai Ali ya koma gida. Amma tunani da kokwanto, a ina zai ƙara ganin wannan kyakkyawan budurwa ta shi? A ina zai ƙara ganin wannan jaruma ta shi? Ali ya dawo ƙauye, izo ya tadda wannan bafulatana a wurinta kamar yadda ta saba. Amma sai dai wannan lokacin ya tadda wani kyakkyawan saurayi ya faka motarsa shi ma kamar yadda ya saba shi ma. Ali ya yi mamaki sosai, sai ya ƙarasa. Da ƙarasawarsa wurin wannan